wayar da kan mutane shi bai dame mu ba, mu yi amfani da yawan mu zaɓi shugabannin da suka cancanta. Wannan shine tun da faɗan ba faɗa bane na makami, faɗa ne na ƙuri'a na PVC ko muna da katin zaɓe mu je mu dangwala mu mutanenmu, kuma komai lalacewan goma tafi biyar albarka. Wallahi duk lalacewan musulmi ba a sa ran musulmi ya lalace zo ya hana musulmi sallah, ba a sa ran haka, ba a taɓa wannan tunanin. Allah ta'ala ya haramta ma musulmi ya jibinci kafir, haramun ne ga musulmi ya jibinci kafir. Kar ya nuna wala'in shiga kafiri don sun haɗa jam'iyyar siyasa. Babu laifi ka yi jam'iyya, amma kada ka goya ma kafirci baya, ka yi ƙoƙarin danne musulunci ka ɗauki kafirci ka ɗora akan musulunci. Allah ta'ala ya haramta mana yin haka. Malam Muhammad Hassan cikin littafin shi Haqiqatut Tauhid yana magana akan wala'i da bara. Dole ne musulmi yayi mu musulmi dan uwan shi wala'i. In kuma ana maganar musulunci jama'a, kada a kawo maganar kungiya. Waɗanda suka yi ta riri ta maganar kungiyar nan ta yi musu daɗi? In na ce kungiya a kawo izala da ɗariƙa cikin siyasa, daƙiƙanci kenan da wauta. Cewa ni ɗan izala ne ko ku zaɓe shi, kowa ni ɗan ɗariƙa ne kada ku zaɓe shi. Musulmi ba. Ina tambayan ku, waɗanda suka yi ta kawo maganan wani ɗan izala wani ɗan ɗariƙa, hakan ta yi musu amfani? Sun samu nasara? Sun faɗi warwas. A matsayinka na ɗan siyasa, inda bukata zai kama ma ka je coci don dole, aƙidanka na musulunci yana nan, ka je coci malamai sun baka uzuri. Ai ba ka yadda da addinin kiristanci ba ne. Ba musulmai kuma kadai zaka mulka ba, zaka mulki musulmai ne da inda ba musulmai ba. Ba kuma batun addini zaka je ka tattauna a cocin ba, batun me zaka je ka tattauna? Siyasa. Ba haramun bane ka je, da sharadin kana da karfin imani ka je kai musu bayani, kuka zabe mu za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Kuma har ka fito daga wajen kana ji a ranka cewa kiristanci ƙarya ne, kafirai yan wuta ne, ka rika jin haka a ranka. Kada saboda kwaɗayin ƙuri'ansu ka rika jin ai su ma suna kan daidai. Don akwai musulmi da yake cewa ai duka addini na Allah ne, ko ba ka bane? Duka dai ai duka muna bauta ma Allah ɗaya ne. To in ka faɗi haka kuma ai ka halaka. Ka fito dai ka faɗi musu maganganu, gama garin maganganu. Za mu yi muku adalci, za mu yi muku abu kaza, za mu kawo muku abubuwa, ko ba ka bane? Ba wani batun addini a ciki, batun na siyasa. Allah ta'ala ya haramta mu musulmi yayi wala'i ga kafir. Ayoyi da suka zo akan wannan suna da tarin yawa. Duk wanda ya kareta aya ɗaya daga cikin waɗannan ayoyi, in baka ɗora mishi kaulasan ba, ka tabbatar kai ba musulmi bane. Duk wanda saboda wata jam'iyya ko wani dalili ya ji waɗannan ayoyin bai yarda da su ba, ya fito ya karyata su, ko ya samu shakka da kokonto a cikin ranshi, ka tabbatar ba musulmi ƙwarai bane. Wannan bage-bagen musulmi ne, jabin musulmi ne, rubabben musulmi kenan, kuma ba za su samu nasara ba ire-iren waɗannan. In sun yi hakan da wata manufa ba za su samu nasara ba. Aya na farko, ga ayan da ɗimi-ɗimin ta kai ka ce yau aka saukar da ita, don ayan ƙur'ani ba su tsufa. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Kada fa ku sake ku riƙi yahudawa da kiristoci majibinta. Malamai suka ce ma'anan wali shine ka riƙe shi masoyi, kuma ka ba shi taimako ko agaji. Duk wanda ka ɗauki ƙuri'anka ka kaɗa mishi, ka taimake shi ko baka taimake shi ba? Ka taimake shi, kuma ka riƙe shi a matsayin masoyi majibinci. Wallahi ɗazu-ɗazun nan kafin in zo karatun nan nake kallon wani bayani da wani fasto ya yi, sai na ce kai mutanenmu muna da damuwa. Sai na ji bayanin ma ya zama ƙarin hujja a wajena. A bayanan shi a fili yake, kuma ya tara jama'a thousands a ɗakin ibada nasu. Ya ce duk rintsi kada ka taɓa yadda ka zaɓi wani wanda addinin ku ba ɗaya da shi ba. Har a cikin maganar saboda izgilanci yake cewa za ka zaɓi wanda ya fi fifita saniyan shi fiye da ranka. Kun fahimci wannan magana? Abinda yake son ya tallata matsaloli ɗin na Fulani da ake cewa Fulani da sauran jama'a, Fulani headsmen da ake ta yayata shi.
ake jingina shi zuwa ga gwamnatin shugaba Buhari ko wani magana irin wannan. Yayi magana kuma a fili masu kaushi. To amma ce idan arne yana da yancin da zai wannan tunda demokradiya ake wannan mulkin soja ne ba mu da dama mu yi magana in dai arne ba shi da kunya zai yi wannan magana to ya za yi kuma musulmi da yake tare da Allah yake da Qur'ani kuma ya rika jin tsoro don ban mamaki bane ka samu wasu shugabannin mu munafikai sai su rika cewa don me yake irin wannan wazin saboda munafinci yayi musu katutu matsorata ne su babu wani abu da wallahi wani zai baka a duniyar nan bai ba da wuta bai da aljanna bai iya maka komai ai mu cin zaben Buhari yayi mana dadi wallahi ba kwatantuwa saboda wasu mutane munafikan Allah munafikan mu da ba su son mu wallahi sun dauka ba zai ci ba